Shamunu sai da ya wata 1000 yana kafsa yaƙi da kafirai ba su bashi bai basu ba. Da labari izo wa sabon annabi alaihissalam suka ce o haka ake wa Allah, mutum ya wata 1000 bai koma gida ba, ana ɗauki ba daɗi da shi bai haƙura ba, su ba saƙura ba, a shi mai wa Allah komai ba, mu tafi wurin yaƙi mai wata 2 wata 3 mai muka yi. To amma ka san girman uban ɗakin mutum nasa ne. To saboda jagoran namu ka'idu masirina alaihissalam yana ce a'a ai ba kai kuka ba tun daga wanda kuke tare da shi alaihissalam. sai ya ce lailatul kadri khairun min alfi shahr, daga ranar ila mulki ya mutu duk shekara sai an yi, saboda rauninmu kuma da alfarmarsa sai aka ba mu wannan lailatul kadri khairun min alfi shahr. dare ɗaya ne ya fi wata 1000, shekara 86 shekara 84 da wata 6 ya fita. sannan na kadar ne shi wannan shine al'azmatu fi muntahaha, al'azmatu fi muntahaha, girma ne a makurarsa. sannan wannan girman da yake ya kure na kuma malla ne hayatali azmatihi ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya san me yake a dara. kaga mu sai aka da rauni da kuma uban ɗakin mu alaihi salam sai aka ba mu duk shekara ake yin lailatul qadri. sannan wannan lailatul qadarin da ake alfarma ce da take nuna yanda Allah yake, domin yanzu yau wace rana, yau asabar ko kun ga dare ne yanzu karfe 9 da wayansu mintuna a nan Kano kuma a Najeriya, ta wani gurin yanzu rana ce. so da kan aka ce lailatul qadri ba fa ran Makka ko na Kano bane, awa 24 din dare ce, da duk wani lokaci da ka sani dare ne, duk wani lokaci rana ce, in can dare ne can rana ne. saboda haka gaba ɗayan alam ɗin sai ya cika ta da wannan. yau nan ana nan mu wani nan malaka jibril ya sauka, an yi mana duk abin da za a yi. kurar da take kasar Kano sai an waro waɗansu an musu daraja, kiyashi sai an zaɓo na an masa daraja, rijiyoyi sai an zaɓo su an musu daraja, ƙoramu sai an musu itatuwa, tsuntsaye da dabbobi na gari, balle mutum. wani shi kadai Allah sai ya masa baiwa, wannan ba ta kama da wannan ba, shi kadai sai ya masa baiwa miliyan 100, miliyan 100. in an daren ya ci wani gurin daren haka zai ci gaba dai, haka za a ci gaba dai duk hulli wakatin lailun. to haka yake yi a wannan al'ummar, alfarmaci subhanahu wa ta'ala yake yi. Allah ya saka annabi alaihi da alkhairi, kuma alhamdulillah ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'mati.